Allah shine yake gaya mana a cikin alkur'ani yake cewa mai hadihillahu fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, wanda Allah bai shiryar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Nasir ya cuci rayuwata, ba zan taɓa yafiya masa ba, wallahi sai mun tsaya gaban Allah ya mana isabi. Aure nufin Allah ne, wai an ba mazuru kaza ba za ya ce a'a ba, sai dai ya ce madalla, tunda gida bai koshi ba ba a bai wadawa ba. Ashe kama da wani batawa ne. Kanwata. Haka dai suke zato, amma gudun da ba za a tsere ba kwanciya ta fi shi. Kware da Allah ya yunwa don halin kowa ya fito fili. Kanwata. Yaya ina da hankali na zaki ce mun ban san me nake yi ba. Ai ko addini baya san tona tone. Kina son shi kenan. Unguwar ku babu wanda bai san kai dan giya bane. Lafiya. Launik. An gaya maka kowa mara kunya ne irin ka. Kuɗi na ne wani ce na bada. Hankali ba fadan zuci, hankali wakilin ruhi. Ban da wulaƙanci jimai kawai sai zo ga yanke da wannan katu. Wace ce Jummai? Ka ashe ni banza ne ba. Kanwata. Lalle aiki ya same ki, kuma ina jin tausayin ki. Kina nufin gidanku ba su san halin Nasir ba ne? Har suka yi da suka daura miki aure da shi? Ta wahala a hannun tantiri, shi yasa ake cewa a zurfafa bincike ga aure, tun da gashi an yi ba uwa ba riba, an ɓata 10 5 bata samu ba, an yi ba a yi ba, an ba maƙetaci ajiyar sirri. Yaya ina da hankali na zaki ce mun ban san me nake yi ba. Zai kashe ta, wannan nan gaba gawarta za mu je mu dauka. Kanwata. Daga kamfanin ADA Film Production and Distribution Company Limited, shiryawa Ismail Abba Afa Kalla, mataimakin mai shiryawa Nazir Dan Hajiya, tsara labari Yakubu Dan Koko, ba da umarni Sadiq M Mafiya. Tashi ki wanke amanna, ki share kuma ki dawo dora dukan da nake. Kanwata.